Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta Hausa Vision. A yau za mu kawo muku takaitaccen tarihinsa Abubakar Tafawa Balewa. An haifi sa Abubakar Tafawa Balewa ne a garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a arewa maso gabashin Najeriya a cikin shekarar 1912. Sa Abubakar Tafawa Balewa ya kasance mutum mai da'a da yakana da asali, kasancewar mahaifinsa ma'aikaci ne ga hakimin garin Tafawa Balewa. Ya yi karatu a makarantar da horar da malamai ta Katsina daga shekarar 1928 zuwa shekarar 1933. Sa'an nan ya zamo malami kuma shugaban makarantar Bauchi Middle Schools. Ya yi karatu a makarantar horar da malamai ta ƙasar Ingila daga shekarar 1945 zuwa shekarar 1946, inda ya sami shaidan malinta a lokacin yaƙin duniya na biyu. Sa Abubakar Tafawa Balewa ya nuna sha'awarsa ta shiga harkokin siyasa, inda ya kafa zauren tattaunawa na Bauchi Discussion Cycle. Sa Abubakar Tafawa Balewa daga bisani ya shiga siyasar malamai, inda aka zaɓe shi mataimakin shugaban ƙungiyar malamai ta Arewa. A cikin shekarar 1952 ya zama ministan ayyukan Najeriya, ministan sufuri a shekarar 1954. Sa'an nan ya zamo jagoran jam'iyyar NPC a majalisar wakilai ta ƙasa. Ya zama firaminista na farko na Najeriya bayan da ƙasar ta sami 'yancin kai a shekarar 1960. A cikin shekarar 1966 wasu sojoji suka yi ƙoƙarin juyin mulki, inda a nan ne aka sace shi kafin daga bisani suka kashe shi.